da shigowa mai Rahusa Entertainment. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar muku da mun ɗora sabon bidiyo. Son ka jihadi ne a gare ni, in na rasa ka fure zai yi ƙuna. Kin cika alƙawarin soyayya, a sanadin ki ba zan garari ba. Son ki jihadi ne a gare ni, in na rasa ki rai zai kuna. Kin cika alƙawarin soyayya, a sanadin ki ba zan garari ba. Son ka jihadi ne a gare ni, in na rasa ka fure zai yi ƙuna. Ka rike alƙawarin soyayya, a sanadin ka na bar ta na baya. Gani mu je mu haye sama koli, ke ce wacce na nuna da hannu. Lallai so na halak mai koko ya sa na shi ya kono. Buri na kila mun ce mini mi zaman mu ko gidan bono. Zan bi ta hanyoyi da dama, kula miki zan yi ba zan gajiya ba. Son ka jihadi ne a gare ni, in na rasa ka fure zai yi ƙuna. Ka rike alƙawarin soyayya, a sanadin ka na bar ta na baya. Gani gaban ka a duke gwani na, kai ne wanda na zaɓa a raina. Na roƙe ka da hannu biyu, kai min riko na so da amana. Ana so ka yi min tazara, balle ka ce za ka dawo mun gana. Ka sami ranar da za ka aiko ni, ko na je na gaya wasu abba. Taurari sama sun yo haske, zara a gefe tana walgawa. Laman so su na yi rikewa, abin kunnen ki na yau fesawa. Faɗa mini za na faɗa miki kin ji ni, auren mu danga tilawa. Naira ta a sa'o'i nawa, a sanadin ki ban yau garari Son ba. ka